لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بيان هكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكي سادوا وانا مسلاتي من البركة مسلاتي الإمام البخاري لكينا ريجا زاكي وانا نقرينا كانوا وانا نمتي نلا ربا لرن الخميس يو أقوه وتنسفر حجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم دبو دايا لدالي حدود أربعين دايا kuma shi yake daidai da biyu ga watan 10 miladiya ta 2019. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Al-Wabil As-Sayyib wa Rafi'ul Kalim At-Tayyib, wallafar shehin malamin nan Al-Imam Al-Allama Shaykhul Islam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim Al-Jawziyyah rahimahullah. Wannan shine darasin mu na 128 cikin wannan littafi, wanda mun muna cikin bayani akan fasili na 27, wanda mun yi dogon bayani akan sa wanda ya shafi zikiri na tasowar iska fi azkar ar-rih idha hajat, da ya kawo mana hadisin Abu Huraira wanda yake cikin sunan Abi Dawud da Ibn Majah da An-Nasa'i fi al-Kubra da Musnad Imam Ahmad. Sannan ya kawo mana hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda yake cewa wa fi sahih Muslim an Aisha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam idha asafat ar-rih qala Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Cikin sayo Muslim daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan iska ta taso ta guguwa, kala yakan ce Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ni ina roƙonka alkhairinta, wa khaira ma fiha da alkhairin da ke cikinta, wa khaira ma ursilat bihi da alkhairin da aka aiko ta da shi, wa a'udhu bika min sharriha ina kuma neman tsarinka daga sharrinta, wa sharri ma fiha da sharrin abin da yake cikinta, wa sharri ma ursilat bihi da sharrin abin da aka aiko ta da shi. Wa fi sunani abi daud, a cikin sunan littafin sunan na Abu Daud, an Aisha ta aidan, daga dai ita Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta ce anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha ra'a nashi'an fi ufuqis samaa, annabi ya kasance idan ya ga girgije a sararin samaniya, taraka al-amal, sai ya bar aikin da yake, wa in kana fi salatin, koda kuwa ya kasance a cikin sallah, thumma yaqulu, sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min sharriha, ya Ubangiji ina neman tsarinka daga sharrinta, fa in amtarat, idan wannan girgizai suka zubo da ruwa, kala sai ya ce Allahumma sayyiban nafi'an, ya Ubangiji ka ƙara mana ruwa ma mako hani'an, afuwan ba hani ba nafi'an ba hani'an, wato mai daɗin mu ruwa. Waɗannan hadisai kamar yadda bayani ya gabata na dangane da iska wacce tana daga cikin bayan Allah subhanahu wa ta'ala, da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana sa ta tayi abinda ya umarce ta da shi, abinda bai umarce shi da shi ba ba ta yin sa, saboda tana daga cikin halittu waɗanda suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala tawan, babu maganar su bijirewa umarnin Allah subhanahu wataala, abinda Ubangiji ya sa su shi suke yi, kamar yadda Allah ya ce tudammiru kulli shay'in bi amri rabbiha, saboda haka suna bin umarnin Ubangijin su ne, ba sa saba wa Ubangijin su. Don haka annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar masa da alkhairin da yake cikinta, abinda kuma yake cikinta na sharri, wato wanda ba mai daɗi ba, ba mai kyau ba, Ubangiji ya kare shi daga igareta. Wannan koyarwa ce ga al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallama,
cewa duk sanda suka ga harari ya hado gari ana ta bu iska ana ta bu abin nan iska ta tana kadawa to si wannan koda ma ba iska ta hadari ba koda guguwa idan ta tashi to ga abin da aka ce mutun ya fada Allahumma inni as'aluka khairaha ya Allah ina roƙonka alkhairin ta wa khaira ma fiha da alkhairin da ke cikin ta wa khaira ma ursilat bihi da alkhairin da aka aika ta da shi wa a'udhu bika min sharriha Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi ce ya Allah ina roƙonka alkhairin ta da alkhairin abin da ke cikin ta da alkhairin da aka aika ta da shi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi ina kuma neman ka tsare ni daga sharrin ta da sharrin abin da aka aika ta da shi sanan hadisin Aisha wanda yake cikin sunan Abi Dawud wanda shi ma hadisi ne tabbatacce tana fadar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sanda zai ga girgize ya taso a sararin samaniya Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bar ko menene yake yi saboda bai san wannan girgize menene a cikin sa ba rahamar Ubangiji ce da yake saukar da ita ga waɗanda ya ga dama ko kuma azabarsa ce tunda Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa mutanen adawa azaba da irin wannan girgije yayin da suka ganshi suna ta murna hadha aridun mumtiruna ce wannan girgije ne da ya taso zai kuma yi mana ruwa mai mana ruwa Allah ce bal huwa mastajaltum bi rihum fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha wa asbahu la yura illa masakinahu Allah subhanahu wataala yace bal a ba ruwan sama ne zai zo muku ba rihun iska ce wadda take a cikin ta dauke da azaba mai radi kuma tana rugurugu da duk abin da ta bi ta kansa da umarnin ubangijinta haka Allah yayi da su ya halaka su da wannan iska fa asbahu la yura illa masakinu suka wayi gari banda gidaddajin su kufan gidaddajin su ba abin da ake gani ubangiji ya halaka su to shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan ya ga hadari ya taso to yana kasa zaune yana kasa tsaye ya shiga ya fita ya shiga ya fita kamar yadda ya zo a wani hadisi kaga ya shiga ya fita har ma Aisha tana ta nuna mamaki cewa ya rasulullahi adarin da muke ta neman fatan zuwan shi kuma ya zo hankali ya tashi Annabi sai ya gaya mata cewa gashi abin da ya faru ga adawa duk da cewa Allah subhanahu wataala ya alkawarin ba zai halaka al'ummarsa ba to amma tsoron Ubangiji subhanahu wataala ya cika masa zuciya domin babu wanda yake ya'manu makrallah illa alqawmul khasirun saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake nuna wa al'ummarsa cewa irin wannan idan kuka gani to koma ga Allah subhanahu wataala ku roke shi rahamar da take ciki kada ku saki jiki cewa wani abu ne wanda aka saba gani kuma da zarar aka ga girgije kawai ruwa ne zai sauka ba a san me take tafi da shi ba to shine Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ga hadari ya hado a sama to Aisha take cewa duk abin da yake sai dakata wa in kana fi salatin wa in kana fi salatin koda kuwa sallah yake yi wato yana nufin koda yana cikin sallarsa ta nafila ya ga iska ta taso to zai dakatar da sallarsa sai yayi wannan addu'a ce Allahumma inni a'udhu bika min sharriha ya Allah ina neman ka tsare ni daga sharrinta to idan kuma ruwan ya sauka to sai ya ce Allahumma sayyiban ay as'aluka sayyiban hani'an wannan kamar addu'a ce ta ƙarin alkhairi to ubangiji ka ƙaro mana ruwa mai dadin morewa mai dadin moruwa wanda za a sha shi a ji dadi wanda za a yi amfani da shi wajen shayar da shuke-shuke da dabbobi ƙasa ta jika sun shi ne hani'an shi ne wanda za a more shi cikin sauki cikin dadi samu ɗanɗanansa a samu ruwan sha a samu ruwan shayar da dabbobi da shayar da abin nan don haka a nan yana ƙarin roƙon ƙarin alkhairi ne da yake nuna cewa duk abin da mutum Allah ya bashi na alkhairi to babu laifi ya roƙi ƙari a kan wanda ya bashi ba laifi ba ne wannan shi ne ƙarshen fasali na 27
نمي يبيان نسسو سي أبايا سي الفصل الثامن والعشرون فصلين عشرين تكوس في الذكر عند الرعد ليكي فقدر ذكري عند أكا جسعوة أنا عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما إذا سمع الرعد ترك الحديث عبد الله بن زبير الله يدد الشيشي لما يفنسى يا كسنتي إذا سمع الرعد إذا يجي سعوة ترك الحديث تسيبر مغانا ديك فقال يجي سبحان الذي يسبه الرعد بحمده والملائكة من خيفته سألك يا تبت قوان نند سعوة تكي تسبيه تارد قودي مسا haka nan mala'iku ma suke tasbihi tare da gode masa min khifatihi saboda tsoransa wa an ka'ab karbo daga ka'ab ka'abil ahbar annahu qala shi ka'ab yake cewa man qala zalika wanda duk ya fadi wannan thalathan sau uku ufiya min zalika ar-ra'd za'a wato bashi lafiya wato za a kubutar da shi daga wannan tsawa wa fi tirmidhi an abdullahi ibn umar radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idha sami'a sautar ra'd was sawa'iq annabi ya kasance idan yaji karar tsawa was sawa'iq da walqiya qala sai yace allahumma la taqtulna bi ghadabik ya ubangiji kada ka kashe mu da fushinka wala tuhlikna bi azabika kada ka halakar da mu da azabarka wa afina qabla zalika kai mana wato kai mana afwa qabla zalika gabanin haka wadannan sune athar guda biyu da kuma hadisi marfu'i guda daya zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam da ibnu qayyim ya kawo ibnu qayyim ya fara da athar guda biyu athar din Abdullahi ibn Zubair sai kuma wanda ya rawaito daga Ka'abul Ahbar sai jinkirta ruwayar da take marfu'iya wanda in kamata a ce ruwayar da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita za a fara amma kuma sai batta daga ƙarshe saboda me saboda ruwaya ce wacce bata inganta ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama Tirmidhi da Nasa'i a cikin Sunan al-Kubra suka ruwaito ta Imam al-Bukhari ya fitar da ita cikin Al-Adab al-Mufrad Ibn Abi Shayba cikin Musannaf Ahmad Ibn Hanbal a cikin Al-Musnad duk sun fitar da wannan hadisin ta hanyar wani da ake kira wannan hadisin Abdullah Ibn Umar wanda ya danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama حديث سيدنا الإمام الترمذي للنسائي أتكلم سنن الكبرى البخاري الأدب المفرد لابن أبي شيبة التابع المصنف دكما الإمام أحمد أتكلم المسند للسروي توشي تهنير وني لأكيكرا أبو مطر عن سالم ابن عبد الله بن عمر عن أبيه إمام الترمذي ليروي توشي شي كران كان سيانون شوى حديث بإنجان تباه لن شوى هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه الترمذي إذا استغرب الحديث إلى أن يكون حديثي قريب إني تو أنا نفهم حديثي ضعيف إني. تبين لو تهنيا سي وانا هنير دا أكر ويتوشي. جدا هكا أنسى مولا أن سكا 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 إنجن تاشي كمرأة الحاكم أتشكين المستدرك يا إنجن تاشي. سنن ابن حجر أتشكين عفوا العراقي أتشكين المغني. المغني عن حمل الأسفار شيما يا إنجان تاشي يا حسن ناشي أما إمام النووي أتشكين الأذكار يا لون ناشي سبو دا شيوانا أبو مطر وان دا شير رويتو حديث لغا سالم لان عبد الله مجهول نيبا سنواني نيشيبا كمين دا إمام الذهبي يكي فلا لا يدرى من هو كمين يكي تشكين ميزان الاعتدال لودا شيوا ابن حبان ya kawo shi a cikin littafin thiqat amma dai majhul ne sannan kuma hadisin irin sai ruwaito irin wannan hadisin daga Salim ya tafarrad bi hadha alhadith an Salim fa mithluhu la yutahammalu tafarrudu ba za a iya jure ya kadaita da ruwayar wannan hadisi shi kadai daga Salim dan Abdullahi ba Salim dan Abdullahi
malami ne da yake da almajirai da yawa zarata zai wahala a ce wurin wannan hadisi ya zanto babu wanda ya rije shi daga Salim sai shi wannan Abu Matar wanda ba a ma san wane ne shi ba wannan shi karan kansa abu ne da zai jefa shakka ga malamin hadisi ya rauna shi ta wannan riwaya to Allah wannan yana daga cikin dalilin da yasa Ibn Qayyim ya jinkirta wannan riwaya ya faɗe ta da ƙarshe duk da cewa ita kadai ce wanda zai iya cewa marfu'iya wacce take mai dan dama-dama da aka jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ta tabbata abun sa ita ya kamata ya fara faɗa kafin ya kawo maganar Abdullahi dan Zubair magana ce ta sahabi Ar-Ra'd tama ce daga cikin halittun Allah wanda kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yakan wato samar da wannan sauti wanda zamu bayani daga cikin maganganun sahabbai wanda suke nuna cewa balma akwai hadisi marfu'i zamu ishara zuwa gare shi da yake nuna cewa wannan sautin mala'ika ne saboda Ubangiji yana tsoratar da bayinsa da wannan tsawar da ake ji yayin da hadari ya hado wannan tsawar ta kan faru aga kuma walƙiya tana fita to Ubangiji yana yin wannan dan ya tsoratar da bayinsa kamar yadda shi kansa a wannan athar din na farko na Abdullahi dan Zubair yake cewa idan ya ji tsawa sai ya bar abinda duk yake sai ya bar magana da yake ina tsakiyar magana in ya ji tsawa sai ya shiru ba dan komai dan ya fuskanci Ubangiji subhanahu wataala ya kuma ambaci abinda ya dace ya ambata na girmama Allah a daidai wannan lokaci shine yace subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati sarki ya tabbata ga wanda tsawa take yin tasbihi tare da gode masa mala'iku ma suke yin tasbihi tare da gode masa min khifati saboda tsoransa sukan yi tasbihi wannan kuma yana daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum duk wata halitta da ka sani da sakararrun abubuwa da kake gani da wanda suke kamar dabbobi waɗanda baka jin abin da suke faɗa to duk suna tasbihi ne tare da gode wa Ubangiji walakin la tafqahuna tasbihahum kawai ku dai ne ba kwa gane tasbihin ba kwa jin su sanda suke yi amma su kansu suna tsarkake Allah subhanahu wataala suna yi masa tasbihi hatta abincin da kake ci yana tasbihi mun karanta anan Abdullahi dan Mas'ud cewa mun kasance a wasu lokuta mun dau loma zamu kai bakin mu sai mu ji tana tasbihi ka kai lomar tuwo zaka sha sai ka ji tuwo yana subhanallah subhanallah to Ubangiji subhanahu wataala ya boye wannan dan kai ma ka zauna lafiya ba haka ba to Ubangiji yayi wannan ne mu karanta alqur'ani cikin surorin alqur'ani ga sunan yusabbihu lillahi ma fis samawati wa sabbaha lillahi ma fis samawati ma fil ard duk baraka labari da cewa duk abin da yake sama da wanda yake kasa yana tasbihi ga Allah wannan da nuna maka cewa inda Ubangiji subhanahu wataala yana bukatuwa ce da shi zuwa ga bautarsa to da ka bauta masa ko ka bauta masa aikin banza abinda duk yake sama da kasa yana masa ko kai ko kakka yi kanka ka cuta to amma ba wannan ne ba Ubangiji baya da bukatar ibadar kowa ko ku bauta masa ko ku bauta masa ba abinda ya shalle shi ya ce kai masa bautan ne dan kawai yayi maka wani tagomashi wanda yafi karfin abinda zaka yi masa saboda ka bauta masa ma alfarma ce maka kai kake ganin kamar wani abu kake har ma ka rika jin cewa wai kayi wa Allah dan haka shi bai zai maka kana jira to wannan kawai dai Ubangiji yana yi maka wannan mu'amala ce mu'amalarsa ta mai rahama mai jin kai mai tausayi mai ihsani ga bayinsa shi yasa yake maka wannan to saboda haka yakan faɗi wannan subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi karshen riwayar tana cikin muwadda na Imam Malik ya kawo ta cikin muwadda wannan riwayar Abdullahi dan Zubair Imam Malik ya kawo ta cikin muwadda ta hanyar sa Imam al-Bukhari ya fitar da wannan athar din a cikin littafin al-Adab al-Mufrad hakanan Ibn Abi Shayba shi ma ya fitar da shi
ta hanyar Imam Malik kuma athar ne sahihi ingantacce Imam Nawawi ya inganta shi akwai riwayar da aka yi an ciro shi daga Abu Huraira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bata inganta ba Ibn Jarir ya kawo shi a cikin tafsirin suratul Ra'd amma abin riwaya bata inganta ba a rawaito shi daga magabata da dama suna irin wannan tasbihi a ƙarshen ruwayar yake cewa thumma yaqulu bayan yayi wannan addu'a ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi bayan ya faɗi haka sai ya ce inna hadha lawa'idu li ahli al-ardi shadid lalle wannan narko ne wato alkawarin narko ne ga mutanen ƙasa da mutanen bayan ƙasa shadid mai tsanani wato narko ne mai tsanani ga mutanen da suke bayan ƙasa wato ubangiji subhanahu wataala yana gargadin su ne yana kuma tsoratar da su azabar sa Imam Ahmad da Tirmidhi surwayto hadisin Abdullahi dan Abbas da salsala wacce ke mai kyau Abdullahi dan Abbas yake cewa wasu Yahudawa sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Abul Qasim za mu tambaye ka game da abubuwa biyar idan ka ba mu labarin su ka faɗa mana yadda suke ka faɗe su yadda suke gurgurdan ilimin da muke da shi muka ji abinda ka faɗa ka canka daidai to arafna annaka nabi to za mu yadda kai annabi ne kuma za mu bi ka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to in har kun yarda da haka to Allah shi ne mai shaida shi ne wakili a tsakaninmu zan gaya muku abinda Isra'il ya gaya wa ƴaƴansa shi ne Annabi Yaqub wallahu ala ma naqulu wakil shi Allah ne mai wakili a kan abinda muke faɗa to shi ne sai suka yi masa tambaya cewa ya gaya musu me alamar Annabi ma alamatu nabi mecece alamar da ake gane Annabi Nabi sallallahu alaihi wasallam yace da su tanamu aynahu wala yanamu qalbu Annabi idanuwansa sukan yi bacci amma zuciyarsa ba ta yi za ka ga idan sai bacci yake amma zuciyarsa a farke take a fadake take suka ce gaskiya ne sannan suka tambaye shi kaifa tu'annithu al-mar'atu wa kaifa tudhakkir me yake sawa mace ta haifi ya mace kuma me yake sa ta haifi ɗa namiji Annabi sallallahu alaihi wasallam yace da su idza ala ma'ur rajuli ma'al mar idza ala ma'ul mar'ati ma'ar rajuli annafat wa idza ala ma'ul mar'ati ma'ur rajuli ma'ur rajuli ma'al mar'ati dhakarat idan wato mani ramiji ya rinjayi na mace sai ta haifi ɗa namiji in kuma na macen ne ya yi rinjaye sai ta haifi ɗa mace sai suka ce eh wannan ma haka ne ka yi gaskiya to ka gaya mana akhbirna amma harrama isra'ilu ala nafsi gaya mana menene isra'ilu suna nufin annabi yaqub me ya haramta wa kansa akwai abinda Allah ya ce ya haramta wa kansa kullu ta'ami halal li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsi menene annabi yaqub ya haramta wa kansa sai yake cewa annabi yaqub ishtaka min araqin nasa shine ciwon kafa ciwo ne da yake faruwa daga kasa garan baya har ya sauka kasa har zuwa kafa to ya samu da wannan ciwo sai ya kasance an gaya masa cewa nonon raƙuma su za su shan nonon raƙumi zai samu saukin wannan ciwon to sai haramta wa kansa cin naman raƙuma to da kai ya cinye yana buƙatar nonon su sai haramta wa kansa raƙuma luhumal ibil cin naman raƙumi cin naman raƙumi to suka ce eh gaskiya ka faɗa sannan sai suka yi masa tambaya cewa to ka gaya mana ma hadha ar-ra'd wannan tsawar da muke ji ita kuma fa ya take sai ya ce da su malakun min mala'ikatillah muwakkalun bis-sahab biyadihi mikhraqun min nar
يزجر به السحاب يسوقه حيث أمره الله. تشي ملائكة نيدك تشكي ملائكم الله وانا تساون دك كيجي ملائكة نيدك ملائكم الله وانا أكب وكل تاشي دكولا دجزا جزاي جريجي شيني مكولا دجريجي بيده مخراق من نار عنس أكوي أكوي بولال يا توتا يزجر به السحاب يكي دكا وجزا جريجي تساوى يسوقه حيث أمره الله yana kora shi inda Allah ya umarce shi to kamar yadda makiyayi ke rike bulala sa ko sandarsa yana kora dabbobin sa to haka shi ma yake rike da wata bulala yana kora girgije yana daka masa tsawa to wannan tsawar da kuke na ƙara da kuke ƙaran mala'ikan ne qalu fama hadha as-sawt alladhi nasma ci wannan sautin da muke jifa qala sautuhu ci muryar sa ci suka ce sadaqta gaskiya ne wato haddo haka su ma suka karanta a littafin annabawa suka ce to saura daya in ka ansa mana ita to za mu bi ka in ka ansa mana to za mu bi ka suka ce babu wani annabi face akwai mala'ikan da yake zuwa masa yake kawo masa wahayi kai wane ne yake kawo maka labari sai ya ce jibrilu sai suka ce ha makiyin mu ba shine duk yake kawo yaƙe-yaƙen nan da kashe-kashe da ake yi da ma ka ce mika'ilu ne shine wanda yake kawo ruwan sama da tsirrai da rahama da waye amma jibrilu wanda makiyin mu ne shine Allah ya fasaukar da fada sa qul man kana aduwwan li jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin to kaga daman sun shirya daga ƙarshe za su samu abin da su ce saboda koda shi din ne ma sun ce a wannan makiyinsu ne shi yake kawo yaƙe-yaƙe duniya shi yake zuwa yana zaga annabawa suna yaƙi da haka su ba ruwansu da shi to kaga a wannan hadisi sahihi yana cikin musnad imamu ahmad annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci cewa ar-ra'du abin da muke cewa ar-ra'du wannan ar-ra'du mala'ika ne wannan ƙaran da kuke ji miryar sa ce kuma aikin sa yake a lokacin yana gargada yana kada girgije ne zuwa inda Allah ya umarce shi ya yi ruwa to wannan maganar an rawaito ta daga sahabbai da dama da tabi'ai da dama kusan ma ba banga wani abu da ya saba mata ba cikin maganganun sahabbai da tabi'ai ibnu abi hatim a tafsirin sa ya rawaito daga abu hurairah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma khalaqallahu shay'an ashadda sawqan min as-sahab malakun yasuquhu war-ra'du sawtul malak yazjuru bihi wal makhariqu yasuqu biha yake cewa babu wani abin da ake kora shi ba a halicci wani abu da ake kora shi ba kamar yadda ake kora girgije yan shi mala'ika ne ke kora shi ce war-ra'du sautul malak kuma ƙaran wannan da kuke ji na tsawa sautin shi wannan mala'ika ne yana tsawata wa shi wannan girgije ne wal makhariqu yasuqu biha yana riƙe da bulalu a hannunsa yana kora shi da su wannan ya inganta daga abu hurairah radiyallahu ta'ala anha kuma shi ne abin da ya zo a wannan hadisi na ibnu abbas haka nan abu shaykh fi kitab al-azama kamar da yake cikin durrul mansur na abu shaykh a tafsirin sa afwan kamar da yake cikin durrul mansur na as-suyuti shi ma ya rawaito daga abdullahi dan amr an tambaye shi game da ar-ra'du cewa wannan tsawa da muke ji menene ce ita fa qala malakun وكله الله بسياق السحابي شي وني ملائكه ني الله يوكل تاشي ركورا غرغجي فاذا اراد الله ان يسوقه الى امره فساقه اذا الله yana son kora wannan girgije zuwa wani gari sai ya kora shi sai ya umarce shi ya kora shi fa idza tafarraqa alayhi zajarahu bi sautihi hatta yajtami yayin da hadarin zai rika wawwatsewa yana warwatsewa shi kuma sai ya masa tsawa domin ya hadu guri guda
yace kama ya ruddu ahadukum rikabahu kama ne dayan ku yake kado da ababan hawansa sun yi ne dawo da su sannan sai ya karanta wannan ayar wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi haka nan ibnu abdul bar yake cewa abin ibnu jarir at-tabari cikin tafsirinsa shi ma ya rawaito daga sayyidina ali sayyidina ali shi ma yana cewa idan ya ji miliyar idan ya ji sautin arado wato tsawa shi ma yakan yi irin wani addu'ar da abdullahi dan zubair yake yi yana cewa subhanalladhi man sabbahta lahu subhanalladhi man sabbahta lahu akwai magana ibnu abdul bar istizkar yake cewa jumhuru ahli al-ilmi min ahli al-fiqh wal hadith yaquluna الرعد ملك يزجر السحاب يجي جمهور ما في يا ويتم ما لما يمسنا في أهدى حديثي أبن نسكي تشيوا ساوى إن ملك ملائكة يزجر السحاب ديكي ساوى تاوى زي وقد يجوز أن يكون زجره لها تسبيحا وما هو نزاور زي يو إذا مشينا تسبيحنا يكي ناقر وما الله وتسبيحنا سشينا تساور تاسو لأن زي شي سبحان الله وننقارا سبحان الله إذا شي تساور تاسو ونجزا جزي سنة سيكاو فلر الله ويسبه الرعد بحمده يتي والرعد لا يعلمه الناس إلا بذلك الصوت متاني بسوسن تساور بسيدة ونن صوتي ونن صوتي نسكي جيشينا علامة تساور سنة وجائز أن يكون ذلك تسبيحه قال الله تعالى وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه أبن يكي وأن يكي أهان كليب زي قولي با يزم وانا شين تسبيح انسا ومن باب وانا أبو إن جاء الله وإن من شيء باب وانا أبو إلا يسبح بحمده فاتينا تسبيحي تارد قولي وأبن جنسا ولكن لا تفقهون تسبيحه كوني باكوا فهينتر تسبيح انسو سنة يكي تشيوا وقد قال أهل العلم بتأويل القرآن في قوله يا جبال أوبي معه أي سبحي معه ما لم يسن فسر فقدر الله يا جبال أوبي معه هو الطير أوبي معه أي سبحي معه ردد التسبيح معه سنة سيدنا داود عليه السلام ينا زونينا تسبيحي تدوى توسكا بباين سسوما سنة ميمة تسبيحي تعالي لشي daga nan ibn abdul bar ya ci gaba da kawo atharus salaf maganganun magabata wanda suke tabbata haka sai ya ce wa hadha ma alaihi salaf salaful muslimina ko ma li salafil muslimina min as-sahabati wat-tabi'in fi ar-ra'd wannan shine abinda salaful muslimi gabata na musulmi suka tafi akan sa dangane da tsawa daga sahabbai da tabi'ai da cewa masana na ilimin zamani astronomers su abinda suke cewa duk girgije yana dauke da wata shuhna kahraba'iyya wato akwai wata power ta electronic power wacce take cikin girgije to idan girgije suka taso guda biyu ɗaya kamar yana dauke da salib ne ɗaya moji kamar ɗaya positive ɗaya negative to ka san kowa ya ce biyu ɗaya positive ka da su kaga za su yi sparking to wannan abin da suke wannan abin da yake jawo wannan abin da don kowane cike yake da power ta lantarki a cikin sa saboda haka idan suka taho su biyu suka matsu juna to kamar ka dau wayoyi ne wanda suke daya da wata da kace zaka hada su za su spike sannan ita kuma wannan tsawar suke cewa lokacin da ya yiwo kasa to kasa tana da nata jazibiyar ita ma to shi ma shine wannan abin din yake fita hasken wannan yake fita to su abin da suke fada kenan su kuma sahabbai da tabi'ai abin da suke duk bazai koru ba idan ubangiji subhanahu wataala duk ya kaddara abubuwan su tafi tare idan ubangiji ya sanya mala'ikun mala'ikan ne zai yi tsawar da abin da wannan wutar ta fita menene a ciki duk Allah zai iya wannan kuma wancan hadisi ne marfu'i zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam na yahudawa da suka tambaye shi yana cikin musnad imam ahmad yana cikin sunan tirmidhi jami'u tirmidhi kuma hadisi ne tabbatacce saboda haka dukkan wani abin da za a faɗa
ba zai kore abinda mu idan mu baya gani ba, idan mu baya gani ya ce mana duwar watsu da wayi duk suna tasbihi, ba wanda ya san yake taba jin duwar watsu yana tasbihi, wanda zai ce yana da ba irada ne har da zai yi tasbihi abinda baya abin nan. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake cewa ya san wani dutse a Makka, duk sanda ya zo wuciya da gabansa sai ya ce masa assalamu alaikum, assalamu alaikum, yace inni la a'rifuhu al'an, a'rifuhu al'an, hadisi yana sahih Muslim. To kaga waɗanda su iya kwakwalwa inda kwakwalwa su ta tsaya iya abinda dan adam yake riska, ba ruwan su da abinda ya wuce tunanin dan adam, su za su yi kare ta wannan hankalin su kwance, saboda hankalin su baya riskar wannan. Da kuma an sani cewa shi hankali yana da iyaka, akwai iya abinda Ubangiji subhanahu wataala ya aje masa, in ya wuce nan ba zai iya komai. Kuma a cikin dan adam haka yake, akwai iya limit din abinda zai iya, ganin ka akwai iya inda zai tsaya, abinda yake gaba can akwai inda ba zai gano ba, haka nan jinka akwai iya zarar da dole ka hakura ba za ka jiyo din ba. To kuma wannan baya nuna babu wani abu can gaba, to haka hankalinka haka komai naka akwai iya tazarar da Allah ya masa. Kuma wannan shine alamar kai dan adam ne kuma gajiyayye mai kasawa, ba za ka iya auna komai da hankalinka ba. Akwai abinda yake ma wara'at tabi'a, supernatural ne, ya wuce maganar abinda ido yake gani, hannu yake tabawa, ko baki yake lasa, ko hanci yake shaka, duk ya an tsallake wannan an shiga wani abu wanda yake fauqat tabi'a. So kaga in baka yi imani da wannan mutu ya zan dabba ma ta fika. Shi yasa khassisa ta mumini Allah ya fara faɗa alqur'ani suratul baqara, siffar masu amfanuwa da alqur'ani, siffa ta farko alladhina yu'minuna bil ghaib, yace farkon siffa da Allah ya fara, zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, cewa littafin alqur'ani babu shakka a cikinsa, kuma shiriya ne ga masu takawa. To su waye masu takawar da suke shiriwa da alqur'ani, ma'ana suke daukan darasa daga cikin alqur'ani, cewa alladhina yu'minuna bil ghaib siffa ta farko, dan wannan ita ce za ta raba mutum da dukkan wata dabba, imani da gaibi, abinda idansa bai gani ba, hancinsa bai shako ba, kunnensa bai ji ba, amma kuma ya yi imani da shi. To wannan shi ne matsayi da zai fitar da shi daga matsayin dabba, da zama akwai wani abu da ya wuce tunaninsa, ya wuce hankalinsa, amma kuma akwai shi, wanda kuma duk masana sun san wannan abu, saboda a cikin rayuwa yau da gobe kana ganin abubuwan da an kasa gane tafsirinsu, an kasa fassara su da yawa cikin al'amura. Yanzu haka a cikin cututtuka da ake fama da su, za ka ji cututtuka wasu ana cewa ba a san me yake sababa su ba, da ce kansa a ce a ita san, sannan ba a san ta menene dalilin takamaimai sababin ta ba. To suna nan cututtuka da yawa za ka ji likitoci sun ce ba a san dalilin takamaimai, to kaga ashe ba komai bane za ka iya fassara shi da wata illa, ka iya cewa abu kaza kaza ne ya haifar da shi abu kaza. To idan har abin da dan adam yake kullun fama da shi amma bai iya sanin illarsa ba, to ina ga wani abin da yake yafi karfin wannan. Saboda haka gaibiyat waɗannan su kuma su suka fa faɗi akan abin nan, shahada, alamul shahada, alamul ghaib ya fi faɗi akan alamul shahada. Alamul ghaib shine abin da yake, alamul shahada shine abin da dan adam yake hararowa, amma alamul ghaib shine abin da Ubangiji subhanahu wataala kadai ya bar wa kansa sani. Ilimin Allah wasi ne, yana da faɗin gaske, yafi karfin masa iyaka. To wannan shine abin da ya kamata a ɗauka na izina dangane da irin waɗannan. Kamar yadda muka ce Abdullahi ibn Zubair yana faɗar wannan, subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Banda shi akwai Ali ibn Abi Talib, kamar yadda muka ce a cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, shi ma idan ya ji ƙaran wato tsawa yakan ce subhana man sabbahta lahu, sarki ya tabbata ga wanda kai wa tasbihi, wato yanda shi wannan ƙara ya wa tasbihi. Hakanan Imam al-Bukhari a cikin littafinsa Al-Adabul Mufrad, da Ibn Jarir a tafsirinsa, da Ibn Abi Dunya a cikin littafinsa Kitabul Matar, sun ruwaito daga Abdullahi ɗan Abbas, ya kasance idza sami'a ar-ra'd, idan yaji tsawa yakan ce subhanallazi sabbahta lahu, sarki ya tabbata ga wannan da kai wa tasbihi. Sannan yace inna ar-ra'da malakun, sannan Abdullahi dan Abbas yace inna ar-ra'd
lalle tsawa malakun yanaqu bil ghais kama yanaqu ar-ra'i bi ghanami malaika ne wanda yake tsawa yana kora gizagizai girgije kamar yanda makiyayi yake wa dabbobin sa wannan hadisi ne hasan الشيخ ناصر الدين الألباني يا حسن أشي كن لتاف سيو الأدب المفرد كما أروتو شدك عبد الله بن عباس تفسكو كيدا داما ينا تشوى الرعد ملك وتوانا انتاوى الرعد الملك ملائكاني كما أولا شين أبن أكروتو لك تابعي إرنس مجاهد إرنس إكرمة إرنس ضحاك عطية العوفي إسماعيل السدي da sauransu suna da yawa ba ga wani wanda ya saba ba a ibnu jarir at-tabari ya kuma ruwaito daga al-aswad ibnu yazid yana cikin malaman tabi'ai yana cewa shi ma yayin da ya ji karan sauti na tsawa sai ya ce subhana man sabbahta lahu ko ce subhana alladhi yusabbihu ar-ra'd bihamdihi wal mala'ikatu min khifati wato kamar yanda Abdullahi dan Zubair yake fada sannan wannan irin zikiri har ila arwaito shi daga Tawus ibn Kaysan almajiri Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas shi ma idan yaji tsawa yakan ce subhana man sabbahta lahu ana ya kawo mana afar din Ka'ab cewa Ka'ab yana cewa man qala zalika ufiya min zalika ar-ra'd wanda duk ya faɗi haka to za a ba shi kariya to za a tsare shi daga wannan tsawar ba za ta cuce shi ba to wannan Imam at-Tabarani a cikin littafin sa addu'a kitabud du'a ya fitar daga Abdullahi dan Abbas yake cewa wata rana muna tare da Sayyidina Umar ibn al-Khattab a wata tafiya sai ayari ya taso tsawa da walqiya da sanyi mai tsanani sai ya taso sai Ka'ab ya ce da mu wanda duk yaji sautin tsawa sai yace subhana man yusabbihu ar-ra'd bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi thalathan ufiya mimma yakunu fi dhalika ar-ra'd wanda duk ya fadi wannan tasbihin yace subhana man yusabbihu ar-ra'd bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi ya fadi shi sau uku to za a bashi kariya da lafiya daga abin da yake cikin wannan tsawar wato in akwai wani abu na damuwa da take tattare da shi to ba zai cuce shi ba ibnu abbas da yake tare da wannan tawaga yace fa fa'alna fa qulna fa ufina sai muka faɗi wannan tasbihi sai kuma muka samu lafiya babu abin da ya same mu thumma laqitu umar ibn al-khattab radiyallahu anhu fi ba'd at-tariq sai abdullahi dan abbas yace ina yin gaba sai kuma na hadu da umar dan khattab akan hanya فإذا بردة قد أصابت أنفه فأثرت به سيغا شنا غنشي سنيا كما سينا تمرا هنا تمرا سينا تشي يا أمير المؤمنين ما هذا مي وانن كما سيتي بردة أصابت أنفي فأثرت به سنيين يسا مهنشي نا يمون وانن تأثير واتو وانن ثاور دا وانن سنيين دا ya sauko musu a daidai wannan lokacin ya sa hancin Sayyidina Umar ya kamu da mura yana ta atishawa sai Abdullahi dan Abbas ya ce da shi ai mu Ka'ab ya ce da mu lokacin da aka yi wannan tsawar muka ji wannan tsawar ya ce da mu wanda ya ji tsawar nan ya ce subhana man yusabbihu ar-ra'd bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi ufiya mimma yakunu fi ya ga mana cewa in kai haka zaka samu kariya za a baka lafiya ba za ka samu wannan abu ba sai muka faɗa fa qulna fa ufina muka faɗa sai muka samu lafiya sai Sayyidina Umar ya ce fa hal la a'lamtumuna hatta naqula shi me hana mu ba ku gaya mana ba mu faɗa wato shi bai ji sanda ka yake faɗar wannan magana sai da shi murar ta same shi sai kuma Sayyidina Abdullahi dan Abbas yake ga masa ai ga wani lakani da muka ji daga Ka'ab kuma mun faɗa mun fita lafiya sai na ci to shi da baku gaya mun ba sai da na kamu da mura sannan ka gaya mun to a shahid a nan waɗannan Ka'ab al-Ahbar malami ne cikin malaman Yahudawa ba sahabi ba ne amma ya musulunta yana tare da sahabbai manya-manya irin Sayyidina Umar
akwai burbishin karatunsa da yayi a littafin annabawa da suka wuce littafin su na addinin Yahudanci tunda ba komai ne yake cikin sa ƙarya ba akwai gaskiya a ciki akwai kuma ƙarirai da suka hargitsa shi sun kabbaba ta wani amma gaskiyar akwai kuma kufanta to shine shi a iya karatunsa don san da ya ci karo da wani abu yakan ba su iya abin da ya karanta to a shahid anan kaga Abdullahi dan Abbas babban sahabi ne masa makaranci alqur'ani da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masa addu'ar Allah ya bashi ilimin alqur'ani sanin ma'anar alqur'ani kuma Allah ya bashi sanna ga sayyidina Umar ibn al-Khattab khalifa nabiyu al-muhaddath al-mulham wanda Allah yake masa ilhami sautari abubuwa idan ya fada kuma sai Allah ya goyi bayan shi akai to gashi sun goyi bayan maganar da Ka'ab al-Ahbar ya fada saboda haka ba wani da zai zo daga baya ce ai tatsuniya ce ai Ka'ab al-Ahbar din nan dan saboda akwai wadanda suna zagin shi ma akwai masu zagin cewa ba Yahudi ne ya shigo addini ya babbata musulunci wanda musuluncin sa yafi nasu wanda ya zauna da sahabban manzo Allah ya doshe ni hasken su ya zai hada da wanda yake cikin kazanta da datti to amma sai ka sanar zagin su suna cewa ba Yahudi ne ya zo ya bata musulunci to kaga da yayin wannan maganar Abdullahi dan Abbas ya ce fa qulna fa ufina sai muka dan ba war abu ya fada ba wanda ya ci karo da addinin mu bare mu ce wani abin da ka zo mana da shi ya ci karo da namu a'a yayi daidai shi yasa zamu ga da yawa daga cikin magabata cikin sahabbai banda Abdullahi dan Abbas mun ce Ali ibn Abi Talib shi ma yana fadar haka saboda ka wani abu ne wanda suka same shi duk da ba a same shi marfu'i ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama amma kuma sun fahimci wannan daga karatun su na alqur'ani da kuma abinda Allah subhanahu wataala ya sanar da su to wannan dai shine abinda wanda duk ya ji wannan tsawa kada ya ce ai wani shokin ne kawai yake yi ba wani matsala yadda Abdullahi dan Zubair yake cewa inna hadha lawa'dun li ahli al-ard shadid wani rarko ne Allah subhanahu wataala yake wa mutanen da suke bayan kasa akwai lokaci mu cika gaba lokaci ya wuce to za mu tsaya anan insha Allah sai a sati na gaba in Allah ya kai mu za mu shiga fasali na 29 wanda yake magana akan zikirin da mutum zai yayin da ruwa ya sauka ko yayin da yake ganin saukar ruwa abin da ya kamata ya fada abinda muka fada na daidai Allah ya ba mu lada na kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh